zamba da sharafa. Mai gida architect Abubakar Gamji ne damina ta silarka ne ake yin kaka. Mai gida architect Abubakar Gamji ne damina ta silarka ne ake yin kaka. Mai gida architect Abubakar Gamji ne damina ta silarka ne ake yin kaka. Da fari zan sanyo kaliki gwani ma'azirici, sarkin da gunsa nake yin bidar na samu abinci. Tiran kasala Allahu kari na yo lalaci, na raira waƙar architect ubanmu mai jan zuga. Mai gida architect Abubakar Gamji ne damina ta silarka ne ake yin kaka. Sayin ka sai ne ogan mu ka wuce wa dage, MD architect uban gidan kura da dage. Dutsen fashin ta ma babu mai jira kai dige, sai dai ta Allah sai barka ko da ma basu so ba. Mai gida